Wannan uwa mai yaya hudu ta haɗu da kaddara ce mummuna sakamakon macizai da suka rushe a cikin wannan jikin baiwar Allah da kasancewa duk inda za ta je tana ɗauke da wa'annan kalubale a jikinta a lokacin da 'ya'yanta suke buƙatar kulawa ita kuma lokacin wannan macizai suke azzarar ta a yayin da take tafiya ne wa'annan mutanen suka hango ta a na'ura da suka sa ta ɗaukar bayanai na yau da gobe a cikin dajin nan. A lokacin sun ga wannan bidiyo na ta sun matuƙar tausaya ma wannan baiwar Allah a yayin da suka yi magana da babban kwamandan su yake bada umarnin cewar wannan dabba ya kamata a je a taimaka mata domin su dama sun kasance masu taimaka dabbobi ne a cikin wannan yankin. A lokacin da wannan dabba ta je tana shan ruwa a yayin ne macizan nan suke ƙara azarzararta duk lokacin da take buƙatar ta yi wani sukuni wannan macizai suna kuntata mata wa'annan mutanen su kuma a lokacin su kan iya ganin abun yana matuƙar damun su. Kai akwai ikon Allah dai abin da zai ba ku mamaki wannan dabba ga tana shan ruwa cikin salama wannan macizan da zaran sun farka za su dinga addabata lalle suke matukar tattaunawa a domin su ga sun taimaki wannan baiwar Allah bi ma'ana dabban nan jimina mai 'ya'ya 8 zuwa 4. Allah sarki ita kuma ta kasance tana shawagi ne a ciki a lokacin ne suka yi magana da babbar rundunar su wanda take kula da dabbobi da suke cikin dajin nan aka je aka ɗauko shatan jirgi domin a zo a zagaya a ga me yake damun dabbobin ciki. A lokacin da suka zo motocinsu suna dudduba wannan dabbobin a yayin ba su ganta ba sun tsaya suna ta hangen nesa a domin su kalle ta kuma wurin ya kasance akwai matukar sahara ga dutsuna ga hawa wannan dabba ita kuma tana can tana kwance da 'ya'yanta kasancewar ita wannan dabba ta kasance baiwar Allah ce wata damu ba a nan macizan nan sun addabe ta sai gudu take tana neman ceto ca take wayyo su kuma wannan mutanen suna zuwa da jirgi a lokacin da suna so su faranta ba wannan dabba. Kai wannan abun da mamaki yake wannan dabba tabbata shiga cikin gagarumar matsala a lokacin da take damuwa akan damuwa kasancewar wannan mutane su kuma sun kasance suna ta shawagi domin suna hango wannan dabba. Kai ga wasu ma a motoci kawai tafiya suke akan sahara in ta gaite muku maganar wannan mutane sun haɗu da wannan dabba kuma suna ƙoƙarin yi mata magani kasancewar ci gaba da aka samu na technology da jiragen sama wanda suke yawo suna kula da dabbobi a koda yaushe. Kai abin da ban mamaki yake da ban alajabi. Kai mutumi na maza mu je mu wannan mutanen suna iya kokarin su domin su ga sun taimaki wannan dabba a lokacin da dabba ita kuma tana ta kuka tana matukar neman taimako ta take wayyo ga su da macizan nan suna ta yawo a jikinta kasancewar ita ta kasance dama yar wahala ce ta haɗu da gamanta wannan dabba mai suna jimina yau da ya ga hinan kaddara da ta fara a kanta. Yalla bai kana iya hango ta kwanan kamfin ina iya hangon ta mutanen nan dai suna iya wayan su domin su je su taimaki wannan dabba kai kun ga gudun da suke ci ba dudan taimako ita kuma ga ta nan bangaren da ita da yaranta ga baki daya abin ya dame ta sai tana tafiya a hankali je kake tana sanda Allah sarki a bata tausayi kai baiwar Allah. bai wuce mana kilomita 1 tsakaninmu da ita ba ya kamata kowa mai da hankali. A yanzu haka dai da alama sun fara hango wannan dabba a lokacin da suke yunkurin sauko da jiragen su na sama masu tafiya kuma suna hangenta kwatsam sai da an san hango wannan dabba tana tafiya ita da 'ya'yanta. Allah sarki a batar sai ne yake ce ka ganta kan kwanan kwamfan wallahi na ganta ne wannan a yanzu haka yan kwanan nan sun yi kokari sun sauko domin su kula da wannan dabba. Allah sarki ga tana hanyar su ita da 'ya'yanta guda 4 a wannan dabba a yanzu ne za su yi kokari su taimaka mata kamar yadda kuke ganin wannan yana yunkurin ya shiga gabanta saboda yana so ya taimaka ma wannan baiwar Allah. Kai Allah da girma yake wata bangaren nan kuma 'ya'yanta suna murna suna tsoron wannan iska na jirgi ita kuma ta yi zuru tana kallon su. Wannan mutanen ne suna so su iya kokarin su domin su taimaki wannan baiwa Allah a yayin da ita kuma ta kita ba su haɗin kai. Ɗaya daga cikin su ma ya kokarin ya je kusa da ita domin ya nuna iyawarsa amma wannan sam dabban nan ta kita yadda ta ba da haɗin kai. Kai ku zuba ido ku gani domin gane wa kallon ku.
ta nan bangaren masu na'ura suna kokarin aunawa su ga ta ina za su fara ma wannan cuta da yake damun wannan baiwa Allah. A nan kuma ga hinan ta kwanta domin suna so su kokari su magance mata. Yanzu haka sun yi magana ana kawo oxygen da chemical wanda za a zuba a jikin wannan macizan domin su sake wannan baiwa Allah ta wataya. Kai abun mamaki ko kalla ba. A lokacin da macizan suka fara kuntata, a lokacin an fara takura wasu suka fara motsi domin takura wannan baiwa Allah ta kuma ta yi kokarin zare jikinta daga jiki. Saura kaɗan dai nasarar ta bayyana. Allah sarki kamar yadda kuke gani ga su suna ta kokari, ga su suna ta kokari. Kai wannan mutane Allah ya biya su, gaskiya suna kokari iya wani su. A yanzu haka sun yi kokari sun taimake ta. Saura kaɗan abun ya gama zubewa ma'ana maciza. Kai wayo Allah wannan bala'in koda a jikin mutum ne ina zai yi balanta da dabba. Mutanen nan sun samu nasarar taimakon wannan dabba. A yanzu haka ga nan da ita da 'ya'yanta 4 tana kokarin komawa cikin gidanta. Kai ku kasance da wannan channel namu mai suna Elkash Record da Allah daure a ringa san bada mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode.